wanda a cikinsa kwana ta lahadi muke gabatar da karatu a cikin littafin muwatta malik. To yau muna lahadi ta 2 ga watan rabi'ul awwal na shekarar hijira 1445 wanda ya daidai da 16 yau 17 ga watan tara na shekara ta 2023. Allah a cikin ikonsa da iyawarsa ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi a cikin wannan masallaci. Yau za mu tashi tarkus salat qabla al-idain. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ترك الصلاة قبل العيدين وبعدهما. حدثني يحيى عن مالك النافع أن عبد الله بن عمر لم يكن يصلي يوم الفطر قبل الصلاة ولا بعدها. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن سعيد بن المسيب كان يغدو إلى المصلى بعد أن يصلي الصبح قبل طلوع الشمس. وحدثني يحيى عن مالك النافع أن عبد الله بن عمر لم يكن يصلي يوم الجمعة يوم الفطر قبل الصلاة ولا بعدها. wannan hadisi da malin jamuna wato wannan babin yana gwada mana cewa ba a sallan nafila kamin aje sallar idi, ko wace idi ce, sawa'un ko idin karama ko idin layya. Idan za a fita ba a nafila, kuma yan an je can ba a nafila. Duka waɗannan sallolin na idi gaba ɗayansu mun gane ko? Shi ne Malik daga Nafi ya ce an Abdullahi ibn Umar lam yakun yusalli yawm al-fitr, bai kasance yana sallah ranar fitr, ranar sallah karama kenan, sallar da ake cin abinci, qabla salat, kamin sallar idi, wala ba'daha, haka bayan sallar idi duka baya yin sallah duka. Kuma wannan ruwaya Tirmidhi ta ambaci cewa Abdullahi ibn Umar ya ambaci cewa zakara anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana yaf'al zalik, wata annabi haka yake, saboda haka Abdullahi ibn Umar yake yin haka ne. So hadisi ingantacce ne ko mausuli ne ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Na haddathani an Malik annahu balaghahu, labari ya zo min daga Malik, hadisi ya zo min daga Malik, annahu balaghahu, labari ya zo mai Imam Malik, mun sha bayanin balagat Malik so miliyan marra. Anna Sa'id ibn al-Musayyib, cewa shi Sa'id ibn al-Musayyib wanda yake shine sayyidut tabi'i, kana yaqdu ila al-musalla, ya kasance yana wayuwa gari yayi sauko zuwa masallacin idi, bada an yi sallar asuba, bayan yayi sallar asuba, qabla tulu'i shams, kamin rana ta fito, wato tun da wuri. Shi da ya yi da sallar asuba ya yi askarin da yake yi bayan sallar asuba, kawai sai ya yi masallacin idi can ya jira. Shi wannan ya nuna ana son a yi sauko domin zuwa masallacin idi. Mun gane ko? Na. الرخصة في الصلاة قبل العيدين وبعدهما. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم أن أباه القاسم كان يصلي قبل أن يغدو إلى المصلى 4 ركعات. الرخصة في الصلاة قبل العيدين. wannan babu yana bayani akan an yi rangwame a yi sallar nafila kamin sallar idi guda biyu, wa ba'dahuma, da bayan sallar idi guda biyu. Amma wannan yana da bambanci da wancan. Ana nufin sallah ta nafila kamin idi, kamin ka je masallacin idi. Da mutane sau da yawa idan sun yi sallar asuba ba za su fita daga masallaci ba sai rana ta fara fitowa, to sai su yi nafila sannan su fita gaba da suna ta askar
mun gane wannan kamin ka fita masallaci kana iya kai nafila ko raka'a biyu ko raka'a uku bayan haka sai ka wuce zuwa masallacin idi mun gane domin shi wanda aka faɗi wancan ba a yi da sun yi sallah kawai za su je masallacin idi don kana da dama ka jira har rana ta fito to sai ka yi nafila a lokacin sai ka wuce حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم أن أباه القاسم كان يصلي قبل أن يغدو إلى المصلى 4 ركعات أولنا حديثنا مالك دقى عبد الرحمن بن القاسم عبد الرحمن بن القاسم وتوصلالا شيتا سيدنا أبو بكر shi wannan kamar jika ne domin shi dan Qasim bin Muhammad bin Abubakar Siddiq mun gane malami ne a lokacinsa babu irinsa babu irinsa a wajen tsantseni da gudun duniya da ilimi na addini kusan babu irinsa haka kuma ya biyo babansa mahaifinsa akan haka ake ce mai al-faqih bin al-faqih malam dan malam mai fahimta mai kai kuma dan malam mai fahimta mai kai haka ake kiransa wata ran wani balarabe ya zo a masallaci ko da ya zo sai ya same shi yana sallah sai ya ce yana son yayi tambaya sai ya ce ayyukuma a'lam anta amsal bin abdullah sai ya tambayi al-qasim Abdurrahman bin al-Qasim sai ya tambaye shi yace malam ina son yi tambaya amma da kai da Salim bin Abdullah wane ne yafi ilimi ina so in sani dan ina da tambaya ta ilimi mai nauyi sai ya ce masa kowanne ka tambaya zai baka abin da ya sani ne ko ni ko shi zai baka abin da ya sani mun gane hikimar ko sai ya sake tambaya ce ne ba ni dai ina so in san da kai da shi waye ilimi sai ya ce ko ni ka tambaya ko shi ka tambaya abin da ya sani nan shine za a faɗa ni ma abin da na sani shi zan faɗa bai gamsu ba ya sake na uku sai ya ce kai ga Salim ce je ka tambaye shi sai malamai suka ce me yasa ya haka ɗayan biyu in ya ce ya fi Salim ilimi to kamar ya yi taskiya ya tsallake kansa kenan kuma Allah ya ce bala tuzakku anfusakum kada ka ce kai wani in kuma yace Salim ya fi shi ilimi to kuma yayi ƙarya kenan to saboda ko ɗaya sai ya kauce shi je dai ka tambaya kai wurin shi saboda tsantsainin sa da tsoron Allah sa to ana ce ina a ce muna iya kofin da malamai haka manyan magaba to haka yake malam ne dan malam أن أباه القاسم شيني قاسم بن محمد بن أبو بكر الصديق أن تيمي ذيك قبيلة أبو بكر من قال كان يصلي قبل أن يغدو إلى المصلى يا كسن شي ينا صلى كم يجي مصلاتي 4 ركعات نافل في غدا hudu in ya tsaya masallacin gida wanda ake sallah asuba yayi askar rana ta fito to kamin ya wuce idi zai rako'i guda ba a idin ba mun gane zai rakori guda 4 sannan kuma ya cira sai ya yi shi kenan mun gane bambancin babu da wancan ko na wa haddathani an malik an hisham bin urwa an abihi annahu kana yusalli fi yawm al-fitr qabla as-salati fi al-masjid حدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه هشام بن عروة من بيان سادة وبنس عروة بن الزبير أنه كان يصلي يوم الفطر شيء كسن شيء صلى رانا الفطر قبل الصلاة في المسجد شيء ما يصلى كامل صلى إيدي أما في المسجد أشكي مسلاكي با مسلا مسلاكين إيدي wannan ya nuna maka in kana cikin masu jira masallaci bayan sallar asuba kana askar ba za ka koma gida ba to kamun ka koma ko ka wuce idi in rana ta fito nafila ya halatta kai nafila yadda kake so bayan haka yin ka fita ka wuce idi mun gane to wannan shi na وضوء الإمام يوم العيد وانتظار الخطبة حدث قال يحيى قال مالك مدت السنة التي لا اختلاف فيها عندنا في وقت الفطر والأضحى
أن الإمام يخرج من منزله قدر ما يبلغ مصلاه وقد حلت الصلاة. نعم. غدو الإمام يوم العيد وانتظار الخطبة watan saukon liman ranar idi, sauko tun washe gari ya je da wuri-wuri haka a masallacin idi, wanci zarar khutba da kuma hukuncin jiran huduba. Ya je da wuri ya yi sallah kuma ne hukuncin to a jira huduba ko kada a jira, to wannan shi ne babu. Ƙala Yahaya ƙala Malikun, Imamu Yahaya ya ce, Imam Malik ya ce, مرت السنة التي لا اختلاف فيها عندنا في وقت الفطر والأضحى أن الإمام يخرج من منزله قدر ما يبلغ مصلاه وقد حلت الصلاة. Imam Malik ya ce sunna ta shuɗe wadda babu saɓani a cikinta a wurin mu malikiya, ma'asharar malikiya, a lokacin sallar fitr da abha, cewa al'imamu ya faru min manzilihi, liman zai fita daga gidansa ƙadar ma ya blugu musallahu, daidai yadda zai riski masallacinsa na idi, wa kada halatta salat, alhali lokacin sallah, yin sallah ya halatta, ya sauka. Wata za ka fita daga gida kai imam, lokacin kamin ka kai masallaci lokacin sallah ya halatta a yi sallah. Kamar yau shi ke na misali, rana ta fito ta ɗaga ƙidin rom da suke cewa gwagwadon rom, za ka fito kamin ka kai masallaci ranar nan ta fito ta ɗaga ƙidin rom ko sama da haka, ka kai masallaci sai a yi sallah. Haka ake yi a sallah abha, haka ake yi a salatul fitr, ba bambanci, duk lokaci guda liman ya fita da wuri. To kaga ashe sakacin da muke yi, mu ne muke da sakaci. In an ce za a yi sallah lokaci kaza, to mu yi kokari mu kiyaye lokacin, sai mu je domin mu yi sallah, mu samu sallah da liman. Ba ta za mu muna bilemin na liman ko wani abu an yi sallah da wuri ba mu samu sallah. A ta waye ce ba za ka zo da wuri ba, tunda an riga an faɗa za a yi sallah lokaci kaza, to mutane sai su yi aiki da abin da aka faɗa musu domin su samu wannan sallah. Qala Yahya wasu ila Malikun, Imamu Yahya ya ce an tambayi Imam Malik, ar-rajulun sallama al-imamu yawm al-fitr, menene hukuncin mutumin da yayi sallah tare da limami ranar fitr, ranar sallah karama, wa halahu an yansarifa qabla an yasma al-khutbah, ko ya halatta mutum ya wuce ana huduba bai saurari hudubar liman ba, ya halatta ya wuce abinsa? Faƙala la yansarif, Imam Malik ya ce a ba zai je ko ina ba hatta yansarifa imam, sai limami ya gama huduba ya wuce shi ma sai ya wuce. Wannan shi ne hukunci a wurin malikiya, amma wannan matsala ce khilafiya inda ulama, tana da saɓani. Wasu sun ce za a jira, wasu sun ce ba za a jira ba, amma a malikiya za a jira sai liman ya ƙare huduba kamar yadda muka ji, sannan mutane su wace. Mun gane? Wannan shi so da haka kuma kira ga limammai su yi hudubobi masu ma'ana, ba darga kawai suna karanta mutane darga sai da su bata musu lokaci ba. Shi bai faɗi mai yake ciki ba, bai faɗi abin da ake yi ba, bai faɗi matsalolin ba, komai haka da ya ta karanta musu shirme, ya tsayar da su suna da bukatocinsu na ranar idi. To yi huduba mai ma'ana wadda mutum ma ko ba a ce ya tsaya ba zai tsaya ya saurara domin ya san hukunce-hukuncen da ake faɗi a wannan huduba ɗin. Na salatul khawf. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن رومان عن صالح بن حواد عمن صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم ذات الرقاع صلاة الخوف أن طائفة صفت معه وصفت طائفة وجاه العدو، فصلى بالتي معه ركعة ثم ثبت قائما وأتموا لأنفسهم ثم انصرفوا فصفوا وجاه العدو. وجاءت طائفة أخرى فصلى بهم ركعة من صلاته ثم ثبت جالسا وأتموا لأنفسهم ثم سلم بهم. أولنا حديثنا يحيى مالك عن يزيد بن رومان عن صالح بن حواد
Yazid ibn Roman malami ne na hadisi amma bai da hadisi da yawa, bai ruwaya hadisi irin haka, hadisi kaɗai yake da shi, amma malami ne makaranci. Ya yi karatun alkur'ani ga Ismail ibn Ayyash, sannan yana ɗaya daga cikin malaman Nafi' wannan ƙara makaranci, yana ɗaya daga cikin malamansa guda 5 shi wannan Yazid ibn Roman. Mun gane ko? Amma yana da ƙarancin ruwaya ta hadisi. Salih bin Hawwat, shi kuma Salih bin Hawwat tabi'i ne kuma siƙa. Amman sallah ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana ruwaya daga wanda yayi salatul al-khawf. Wannan babu yana bayani akan salatul khawf ne, tun daga farko ya kamata mu sani. Wani babu ne ba salatul idi ba yanzu. Salatul khawf, sallar tsoro, idan ana yaki ko mutane suna cikin halin ɗar na dakon makiya, to wannan za a yi salloli, sallah irin ta tsoro, irin ta dako, irin ta jira. To sallar tsoro tana da nau'uka daban-daban, ba kala guda bane saboda ba ruwaya guda bane, amma za mu ji wannan da Imam Malik ya rawaito muna. Amman sallah ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wato wannan yana ba mu ruwaya daga wanda yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda yi sallah an kawo shi mubham a wannan wuri, amma sunan shi Sahal bin Abi Hasma al-Ansari, shine yake ba da labari. Salih bin Hawwat shi kuma yana ruwaito wannan. Mun gane ko? To yayi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama yawma zatul riqa, a wani yinin da ake kira zatul riqa. Wato yini ne wanda aka yi yaƙin wasu ƙabiloli na Larabawa ko Juhaina ko wasu haka. Wannan yini an yi mai suna, malamai sun ce an yi mai suna zatul riqa saboda wurin akwai dutse wanda yake da kaloli da fari da baki da ja. Wasu kuma sun ce an yi mai suna zatul riqa saboda wata icciya da ake ambata a wurin haka ɗin, zatul riqa. Wasu kuma sun ce an yi mai suna haka saboda mayakan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je da su kusan mutum 400 ko fiye da ko 700, to ba abin hawa tare da sun yi tafiya ƙasa har ƙafafunsu sun yi haushi sun fashe. To saboda haka suka samu abun ɗaurawa a ƙafa ko fata ko ragga, suka ɗaure ƙafafunsu domin su ji daɗin tafiya. To saboda haka aka yi mai suna zatul riqa. Da koya abun ya kasance, almuhimmu hukuncin da ya auku shi ne zatul riqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah zatul riqa, salatul khawf, wato sallah ta tsoro. Amma ta'ifatan saffat ma'ahu, wato sifar da shi wanda yayi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayarwa shine wa muka ce Sahal bin Abi Hasma. Sifar da yake bai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah tare da wasu jama'a saffat ma'ahu, wanda suka yi sahu tare da shi. Wa saffa ta'ifatun wujahal adu, sai wani yankin jama'a su kuma suka koma can inda makiya suna dakon, inda makiya za su fito musu, su kuma suka tare wurin suna dako. Su kuma wannan suka zo suka yi sahu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah da su. Fa salla billati ma'ahu raka'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah tare da jama'ar da suke tare da shi, yayi sallah raka'a daya. Summa sabata qa'ima, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a tsaye. Wa tamu li anfusihim, su kuma suka tashi suka cika raka'a guda. Mun gane, domin sallah ya danganta wurin kasar ne ko wurin da ba wurin kasar ba, ana yi ya danganci yanayin yadda ya faru, ko a tafiya ko a gida, ko sallah mai rubaiya ko sallah mai sulasiya kamar magriba, ko sallah mai sunaiya kamar sallar asuba. Ya danganci inda aka je, ko a tafiya ko inda yaki ya faru, ko a gida, da kuma lokacin kowace sallah ce. Mun gane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallah da su raka'a daya, saboda haka suka tashi suka kawo raka'a daya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye. Wa tamu li anfusihim, suka cika raka'a daya ga kawunansu. Sun man sarrafu, sannan sai suka juya. Fasallu sun man sarrafu fasaffu wujahal adu, sannan suka juya suka koma can suka yi sabo inda makiya suke fitowa, ake zaton su fito. Ya danganci ko wurin alƙibla ko ba wurin alƙibla ba kuma.
waja'at at-ta'ifatul ukhra to sai ga wasu wancan jama'a wanda ba a yi sallar farko da su kuma sun zo waɗannan sun mai gurbin su kuma suka taho fa salla bihim ar-raka'a sai annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah tare da su raka'a ta biyu wadda ta rage allati baqiyat wadda ta rage min salatihi daga sallar shi salawatullahi wa salamuhu alaihi summa sabata jalisa sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata a zaune yayi zaune ya tsaya wa atimmu li anfusihim sai suka tashi su kuma suka cika raka'a daya ga kawunansu summa sallama bihim sallallahu alaihi wasallama ya sallama tare da su wannan shine sifa ta wannan hadisi jama'ar farko zo ayi sallah da su ayi raka'a daya da su sai su cika su sallama su koma wurin makiya sai wancan su zo su ma ayi sallah raka'a daya da su liman ya jira sai sun yi raka'a daya sai a sallama wannan shine sifa ta farko kuma wannan hadisi ingantacce ne Bukhari Muslim ahli sunan da sun rawaito wannan na wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id an al-Qasim bin Muhammad an Salih bin Khawwat an Sahl bin Abi Hatma haddathahu anna salat al-khawf an yaquma al-imam wa ma'ahu ta'ifatun min ashabi وطاعبة مواجهة العدو فيركع الإمام ركعة ويسجد بالذين معه ثم يقوم فإذا استوى قائما ثبت وأتموا لأنفسهم ركعة الباقية ثم يسلمون وينصرفون والإمام قائم فيكونون وجاه العدو ثم يقبل الآخرون الذين لم يصلوا فيكبرون وراء الإمام فيركع بهم الركعة ويسجد ثم يسلم فيقومون فيركعون لأنفسهم ركعة الثانية ثم يسلمون. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد المدني القاضي عن القاسم بن محمد شمك بعد الأبارج سالم بن حواش شمام بيان الأنصاري أن سهل بن أبي حاتم الأنصاري سهل بن أبي حاتم الأنصاري شيني مع من صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم حديث فرقه حدثه أن صلاة الخوف يا باشي labarin cewa ita salatul khawf an yaquma al-imam wa ma'ahu ta'ifa shine liman ya tsayo tare da shi akwai ta'ifa wasu jama'a mun gane min ashabihi daga cikin sahabbansa wa ta'ifatun muwajihatul adu su kuma wani yanki na jama'a suna can suna fuskantar inda makiya za su fito suna kariya fayarka wal imamu raka'a sai liman ya raka'a daya da na farkon wa yasjudu bil ladina ma'ahu kuma ya sujjada tare da wannan da suke tare da shi summa yaqumu sannan ya tashi tsaye fa iza stawa qa'iman sabat idan ya tsayu daidai to ya tsaya sosai wato kashe komai kai ya ruku'i kai wani abu ya tsaya kawai haka ne a tabbace wa atamu li anfusihim ar-raka'a al-baqiya sai su tashi su kuma su cika wa kansu wannan raka'a wadda ta rage su mai sallimuna wa yansarifuna sannan in sun cika su ce assalamu alaikum su wuce abinsu wal imamu qa'imun liman yana nan tsaye fa yakununa wujahal adu sai su koma can wurin makiya su kuma su tare summa yuqbilu al-akharun sannan wancan su ko sai su fuskanto su taho allazina lam yusallu wanda basu yi sallah ba fa yukabbiruna wara al-imam sai su yi kabbara a bayan liman fa yarka'u bihim shima ya ruku'i tare da su wa yasjudu ya sujjada tare da su summa yusallim to liman ba zai jira su ba sai ya zauna ya sallama in ya sallama fa yaqumun su kuma su tashi su yi fa yarka'una su yi raka'a da ta rage musu li anfusihim الركعة الثانية وتركعة الأولى ترجي مصر تاجي سويتا ثم يسلمون سنن سيسلم mun gane ko to haka ne ake yin salatul khawf shi ma wannan hadisi ne ingantacce kuma yadda muka gani shi ma Bukhari Muslim da sun rawaito shi na wa haddathni an Malik an Nafi' anna Abdullah bin Umar كان إذا سئل عن صلاة الخوف قال يتقدم الإمام وطائفة من الناس فيصلي بهم الإمام ركعة
ويكون طائفة منهم بينه وبين العدو لم يصلوا، فإذا صلى الذين معه ركعة استأخروا مكان الذين لم يصلوا ولا يسلمون، ويتقدم الذين لم يصلوا فيصلون معه ركعة ثم ينصرف الإمام وقد صلى ركعتين، فتكون طائفة من الطائفتين فيصلون لأنفسهم ركعة بعد أن ينصرف الإمام، فيكون كل واحدة من الطائفتين قد صلوا ركعتين. فإن كان خوفا هو أشد من ذلك صلوا رجالا قياما على أقدامهم أو ركبانا مستقبل القبلة أو غير مستقبليها. أنا حديثنا عبد الله بن عمر yake cewa حدثني يحيى مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر كان إذا سئل shi Abdullahi bin Umar ya kasance idan an tambaye shi an salatul khawfi an tambaye Abdullahi bin Umar yaya ake yin salatul khawf kala sai ya ce ga sifar da yake bari ya taqaddamu al-imamu wa qa'ifatun minan nasi liman ya shiga gaba da wani yanki na jama'a fa yusalli bihim al-imamu raka'a sai liman yayi sallah raka'a ɗaya tare da su وتكون طائفة منهم بينه وبين العدو sai wani yanki wani jama'a su kasance tsakanin liman da tsakanin makiya su kuma su fake mun gane su fake tsakanin liman da makiya sai su fake bainahu wa bainal adu lam yusallu wanda ba su yi sallah ba fa iza salla allazina ma'ahu idan wannan da suke tare da liman sun yi sallah raka'a ista'akharu makanan allazi lam yusallu so kuma sai su daga su koma baya a bagiran waɗanda ba su yi sallah ba wala yusallimuna amma ba za su sallama ba akasin wancan hadisi sai su cika su sallama ko wannan ba za su sallama ba wala yusallimuna wa yataqaddamu allazina lam yusallu waɗancan da ba su yi sallah ba sai su shigo su kuma su taho fa yusalluna ma'ahu raka'a su yi sallah tare da shi raka'a summa yansarifu al-imam sannan liman ya juya wa kada sallar raka'ataini alhali yayi sallar raka'a guda biyu fa takun kullu wahidatin min at-ta'ifatayn to sai kowanne daga cikin jama'an nan da yayi sallar raka'a ɗaya tare da su kowanne ya tashi ya kawo raka'a fa yusalluna li anfusihim raka'atan raka'a su yi sallah makawunan su raka'a ɗaya ba daidai aka biyo su ba shi dai ya cika nashi biyu to ɗaya sai su tashi sai su kawo ba da an yansarfa liman bayan limanci ya tafi fa yakunu kullu wahid min at-ta'ifatayn kada sallau rak'atayn in sun yi daidai sai ya kasance kowanne daga cikin jama'ar guda biyu sun yi sallah raka'a biyu kowa ya cika sallar shi ke sai ya sallama ya ji abinsa fa in kana shi Abdullahi ibn Umar haka yake ba da sallah ta sifar sallar su haka yake koyar da mutane fa'in kana haufan huwa ashad in ya kasance tsoro ya fi haka min zalika ya fi haka tsanani sallo rijalan qiyaman ala aqdamihim yace to ko a tsaye ne sai ayi sallah ko tsaye kake kana tafiya kai sallah haka a bisa duddugenka aure kubanin ko kuma a bisa dabbar da kake hayi da ita ko doki ko rakumi ko wace dabba kake ikabbara kawai kai sallah a haka ɗin mustaqbili al-qibla aw ghayr mustaqbiliha ko ka huskanci al-qibla ko kada ka huskanci al-qibla a dai sallah ake so ayi kabbara duk yadda yanayin ya kasance ayi a haka din ko a sama ko a ƙasa ko a dibi al-qibla ko a dibi wani wuri a dai sallah kawai ake bukata yanzu inna malik qala malikun imam malik yace qala nafi yace la ara Abdullah ibn Umar haddathahu illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yace ban gani Abdullah ibn Umar ya bada wannan hadisi face daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan hadisin da Nafi ya faɗa mana an Abdullah ibn Umar bana ganin Abdullah ibn Umar da gare shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haka ne mun gane ko saboda haka shine wannan sifa ita kuma ta biyo da yadda ake yin sallah salatul khawf kuma wannan hadisi ne ingantacce Bukhari Muslim da sun rawaito wannan hadisi na wa haddathni an Malik
عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أنه قال ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر والعصر يوم الخندق حتى غابت الشمس. قال يحيى قال مالك وحديث القاسم بن محمد عن صالح بن خوات أحب ما سمعت إلي في صلاة الخوف. حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد المدني القاضي عن سعيد بن المسيب أنه قال سعيد بن المسيب ياتي ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر والعصر يوم الخندق حتى غابت الشمس. فالنبي صلى الله عليه وسلم رانا غزوة الأحزاب رانا خندق to ai bai sallar azhar da la'asar ba sai bayan magriba mun gane kamar kenan babu salatul khawf a wannan lokaci ba salatul khawf domin da akwai salatul khawf da yayi su a wannan lokaci wasu kuma sun bada yakin da ne yayi nauyi sosai da sosai wasu kuma suka ce a mantuwa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ko ya abun yake annabi sallallahu alaihi wasallam yayi su ne a bayan magriba sannan yayi magriba yayi isha'i mun gane to wasu na cewa kuma wannan an shafe shi wannan farkon lokaci ne wancan kuma ya biyo baya sai aka yi goge shi da wannan su koya abun yake dai kala yahya imamu yahya yace kala malik imam malik yace wa hadisul qasim bin muhammad an salih bin khawat ahabbu ma sami'tu ilayya fi salatil khawf. Shi ma malik yace wannan hadisin da salih bin khawat ya ruwaito na qasim bin muhammad shine hadisi mafi soyuwa gare shi in dai a sha'anin salatul khawf ya yi gamsuwa da shi kuma akan shi ya tsaya ruwan gadi ba yayi gaskiya haka din idan ya fi daidai da fassara aya fattakum faiza kuntum ma'a karanta mana yanzu wannan aya wannan hadisi ya fi daidai da wancan aya to kaga ya fi kusa da fahimtar aya na to shikenan salatul kusuf sai mu bashi lokaci yayi to da yake lokaci yayi sai wani lokacin Allah bai kowa mai komai ya nuna muna sai mu dora daga inda muka aje هذا وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.